Yawwa, yau gasar kalaman soyayya na zo na sa tsakanin Sani Ahmad, Garzali Miko da kuma Auta MG Boy da kuma Kawu Dan Sarki. A cikin ku zan ga wane ne yafi iya kalaman soyayya, domin naji ana cewa Garzali Miko ya fi Sani Ahmad iya kalaman soyayya a cikin waka, wasu kuma su ce Kawu Dan Sarki ya fi Auta MG Boy iya kalaman soyayya. Don haka yanzu nake so in tantance a tsakanin ku wane ne yafi iya kalaman soyayya. Don haka yanzu zan fara da Auta MG Boy domin naga shi wannan irin kalaman soyayya iya. Auta MG Boy, bismillah. Ina ji da ke ni ba zan bar ki ba, ni kullum a fata na mu kai har garin aure. Kai Auta MG Boy, gaskiya wannan kalaman naka yayi sosai matuƙa. Don haka babu wani mawaƙi da zai kai ka kalaman soyayya gaskiya, amma ban sani ba ko idan mun je gaba su Kawu Dan Sarki za su taɓuka wani abu. Amma ka sake min kalaman soyayya domin na tabbatar da cewa wannan kalaman soyayya ba na boge ka ban ba. Sake. Duka jiki kin mamaye, ke kika ban kauna wanda kuɗi ba sa saye. Kai Auta MG Boy, gaskiya wannan kalaman soyayyar naka yayi matuƙa, don haka na baka maki 65. Yanzu bara mu koma gun Sani Ahmad domin shi ma ya min kalaman soyayya an ji irin nasa. Sani Ahmad, ka ji yacce Auta MG Boy ya min kalaman soyayya ƙwarara guda biyu, don haka kai ma yana so kai min kalaman soyayya domin na ji kai ma ka iya ko baka iya ba. Bismillah. So ka ba da ni jana sannan mata ya hankali. Sani Ahmad, ba wannan na tambaye ka ba, kalaman soyayya na ce kai min. Zaka ce min wai menene? Ba wannan na zo in tambaye ka ba, kawai ca ne kai min kalaman soyayya guda biyu kwarara. Da haka idan baka yi da gaske ba zan cire ka daga cikin wannan gasar in kawo Adam E Zango. Da haka yanzu ka sake min kalaman soyayya, ba wata hauka na ce kai min ba. Bismillah. Kyautar so ki rage ya zo karɓi fulawa a hannuna. Kai Sani Ahmad, gaskiya wannan kalaman soyayyar naka yayi matuƙa, dan har ya so ya fi na Auta MG Boy ma. Da haka yanzu ka sake min wani domin in tabbatar da cewa wannan wanda ka ban ba na boge bane ba, duk da na san cewa yayi matuƙa sosai. Na gaba ke kusa da ni abin na min ciwo. Kai Sani Ahmad, gaskiya wannan kalaman soyayyar naka yayi matuƙa sosai matuƙa, dan zan iya cewa ma yafi na Auta MG Boy. Amma bara mu je gaba, dan haka na baka maki 75. Yanzu bara mu koma gun Garzali Miko. Garzali Miko, ka ji yacce Auta MG Boy da kuma Sani Ahmad suka yi min kalaman soyayya ƙwarara guda biyu. Kai ma ina so Garzali Miko, naji ana yaban ka, ana cewa ka iya kalaman soyayya ƙwarara a cikin waƙoƙi. Da haka yau zan tantance. Da haka bismillah, kai ma ka fara. Kaunar ki tana so za ta kashe ni, ki tunani kina da tausayi, kar ki bari ki taya ni. Kai Garzali Miko, gaskiya wannan kalaman soyayyar naka yayi matuƙa ƙwarai. Da haka yanzu ina so ka sake min wani dan baka maki mai yawa ko zaka iya fin su maki. Da haka sake min. Kaunar ki ta saka ni ina yin juwa, na gane rashin ki yana sa na a damuwa. Kai Garzali Miko, gaskiya wannan kalaman soyayyar naka na baka maki 55 dan ba kai Sani Ahmad da Auta MG Boy ba. Da haka yanzu ka jira zan dawo kanka kai ma. Yanzu bara mu koma gun Kawu Dan Sarki, dan naji ana cewa gabaki ɗaya totally yafi ko iya kalaman soyayya, amma ni ban yadda ba, yau zan tabbatar. Kawu Dan Sarki, ka ji da yacce mutane suke ta faɗa akan ka cewa ka iya kalaman soyayya. Da haka yau kada ka bawa masoyanka kunya, ina so na ji kamun kalaman soyayya ƙwarara waɗanda suka fi na Sani Ahmad da kuma Auta MG Boy. Da haka bismillah. Yauwa Kawu Dan Sarki, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka yayi matuƙa, baka ba masoyanka kunya ba, amma ina so ka sake mun wani domin in tabbatar da cewa wannan kalaman soyayyar da ka bar na gaskiya ne ba na boge ba. Sake mun wani. Lafazin kishi ya kore kishirwa. Yauwa Kawu Dan Sarki, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka yayi matuƙa sosai. Da haka na baka maki 67. Da haka yanzu za mu ƙara tantancewa, mu ƙara tsefewa a episode 2. Da haka ku biyo mu kashi na biyu domin za mu ƙara tantancewa, mu tsefe a cikin wannan gasar kalaman soyayya domin mu fitar da gwani kuma mu ba shi kyauta ta musamman. Na gode, ku biyo mu a kashi na biyu.